ku daina maganar wai ku ta haihuwan 'ya'ya mutum ya zauna shi Allah ya kawo shi ne kawai ya yi ta wa mata ciki suna haihuwa ba tare da ƙwazon nema ba tare da ya faɗaɗa ƙwazon nema ba tare da ya yi ƙoƙarin tsara wa yaran nan rayuwarsu ba a'a sai ya makale maka a cikin abubuwa guda uku karantarwa guda uku na ɗaya za ka ji shi yana cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai ta aure ai ta hayayyafa don zai yi alfahari da yawan mu ranar tashin kiyama za ka ji yana ce maka idan talauci ya damu mutum ya ƙara aure za ka ji yana gaya maka haka za ka ji yana gaya maka cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba waɗannan su ne maganganu waɗanda suke kagansu kamar gaskiya amma ɓanna ake mana da su mu fara da ɗaya ku yi aure ku yayyafa domin manzon Allah zai yi alfahari da yawan ku ranar tashin kiyama na sha faɗa a wurare da dama na ce ba manzon Allah ba kansilan unguwarku in yana da hankali baya alfahari da 'yan iska balle manzon Allah ba zai yi alfahari da taron tsintsiyar da ba sa shara ba kar ma ka ce za ka cika wa duniya da waɗanda za ka ce su ne waɗanda manzon Allah zai yi alfahari da su amma mutanen banza ne ba su da amfani a idan kowa ba zan sha wahala da kai ba in na nuna maka 'yan bindigan da suke kashe mu in ce maka manzon Allah baya alfahari da su ba zai taɓa yin alfahari da su ba so da ka ku haifi 'ya'ya masu amfani su ne manzon Allah zai yi alfahari da su na biyu cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure wannan ƙarya aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba manzon Allah ba mai hankalin da zai faɗi wannan babu mai hankalin da zai ce in talauci ya dame ka ka ƙara aure shine fazancen fa da za a tambaye shi to wai matar da me zaka aure ta ai sai ya zo masallaci ya ce liman da Allah wato zan yi wani jihadi ne kaji mugu wai zai jihadi ce liman wato zan yi wani jihadi ne wato wata ustaziya ce ta haddace izu 60 shine nake so in biya sadakinta don Allah an yi sallah liman a gaya wa jama'a kuma aka samu liman din shi ma tunanin shi irin nashi ne ana gama sallah ya ce innal hamdalillahi jama'a ga wani jihadi wani zai ƙara aure wata hafiza saboda haka an sa masa 100 jama'a a taimaka ƙarar wannan karantarwa ta saba wa doran alƙur'ani ya ce wanda bai da kuɗi kar ya aure وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله sai ran da Allah ya wadata ka sannan kai aure a cikin mu ne zaka ga mutun yana cewa wai a zauna abin da yafi kamata shine a je a yi doka a kayyade kudin aure yayi tsada daman can ba mai arha bane alaga ta malam